Barka da zuwa tashar Fatimiyya Alawiya TV. Idan farkon zuwan ka ne ka danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, kana ka danna mana like. Mun gode. A wancan zama Profeso ya fassara hadisi mai lamba ta 1365, da ya fassara wannan hadisi muka gane cewa ba a shiga Khaibar ba sai da asuba, sai da kuma aka ji cewa in sun yi kiran sallah to in ba su yi kiran sallah ba za a shiga ba. Sa'annan mun ji cewa farfesa ya fassara wannan hadisi da cewa Anas ya ce wa inna rukubati latamassuka fakiza nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa kafar gwiwarsa tana gogar cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Farfesa ya fassara cewa ba cinya bace, kafa tana gogar kafar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a fassararsa. Sannan kuma mun ji cewa an ba dihiya na Safiya, daga baya da aka zo aka ba annabi labarin kyanta, annabi ya sa aka dawo da dihiya, sannan ya ce mai ya je ya canza da kai bakwai kamar yadda farfesa ya fassara sab'ata arusin, to ya fassara ta da kai bakwai. To Sheikh Abdul Jabbar yau ya fara tambaya akan wannan fassara da shaida yema wannan hadisi mai lamba ta 1365. Sheikh Abdul Jabbar ya yi batu akan karo da ya zo a wannan ruwayoyi na Khaibar, inda wannan shaida ya musanta wannan karo da Sheikh Abdul Jabbar yake ikirari ya zo a cikin wa'annan ruwayoyi na Khaibar. Sheikh Abdul Jabbar ya ci gaba da ce masa, to idan na nuna maka karo akan wancan hadisi da ka fassara mai lamba ta 1365 da kuma wannan hadisi da yake cikin musnad shashi juz'i na 1 shafi na 356, me zaka ce? Da shi Anas a wancan hadisi da ka fassara yana cewa ya shiga ne akan abin hawan Abu Dalha, inda kuma a wannan juz'i na 1 shafi na 356 Abu Dalha yana nuna cewa ma kan abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka shiga Khaibar da shi. To me zaka ce? Nan take wannan shaida ya ce ba a kwatanta ruwayar Bukhari ko Muslim da wata shaida da ta karo da su. Malaman hadisi suna kaddamar da ruwayar Bukhari da Muslim ne. Sheikh Abdul Jabbar ya mayar masa da tambaya cewa to idan karo ya zo a cikin Bukharin fa ya za ka yi? Nan take wannan shaida ya ba da amsa da cewa akwai hanyoyi sama da 100 da malamai suka tanada. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari hadisi mai lamba ta 385 cewa Nana Safiya matar Annabi ce tun kafin Khaibar akalla da shekara guda. Yaya zami da wannan karan? Ji Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ga wannan shaida da aka kawo. Wannan shaida ya ba da amsa da cewa za a koma ne a ga wani isnadi ne ya fi yawa, sai a yi amfani da wannan isnadin da ya fi yawa, musamman isnadin Anas. Sheikh Abdul Jabbar ya ce to idan muka tafi akan wannan fahimtar ta cewa wanda ya fi yawan ruwayoyi ko kuma wanda ya zo ta ɓarayin Anas, to shi kuma wancan wanda aka fi rinjayarwa fa ya za a yi da shi? Wannan shaida ya ba da amsa da cewa shi ma yana nan a matsayin sahihi. Sheikh Abdul Jabbar ya ƙara da cewa kenan idan na fahimce ka za mu iya ƙudura cewa dukkaninsu sahihai ne, da wannan da yake magana akan cewa annabi ya samu Nana Safiya ne tun kafin Khaibar akalla da shekara ɗaya, da kuma wancan da yake magana akan cewa an ba dihiya ne daga baya annabi ya karɓe ta a hannun dihiya ya aure ta duk a wannan yakin Khaibar ɗin. Kenan za mu iya ƙudure su kenan duka su. Shaidar gwamnati ya ce wa Sheikh Abdul Jabbar kwata-kwata misalin da ka bayar bai hau ba, domin kuwa sahihai guda biyu idan ɗaya ya rinjayi ɗaya ana gabatar da wanda ya rinjaya ne a ƙasa da wanda ya rinjaya. Wannan ita ce ƙa'idar da malamai suka fitar. Sheikh Abdul Jabbar ya ci gaba da cewa hadisin Muslim mai namba 1365 wanda ka karanta ka fassara a yau, inda idan na ji ka daidai ka fassara cewa wa inna rukubati latamassu fakizu nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da cewa Anas ya ce gwiwa tana shafar kafar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
dama ana fassara fakizu da kafa. Shaida ya ba malam Abdul Jabbar amsa da cewa ai a magana ana iya faɗar duka, amma ana nufin wani bangare. Malam Abdul Jabbar ya ce dama kalmar fakizu ba ta da fassara ta kanta daga larabci zuwa Hausa. Nan take shaida ya ba da amsa da cewa na fassara wani bangare da kalmar da take nufin duka. Sheikh Abdul Jabbar ya ce idan muka yi la'akari da fassarar da kai, to ya za mu yi da babin da Bukhari ya yi masa suna da babin hukuncin cinya. Sheikh Abdul Jabbar ya ce Bukhari ya yi shimfiɗa da hadisi mai lamba ta 371 da hadisin yake nuna cewa Bukhari ya ce cinya al'aura ce, inda ya dogara da wasu sahabbai da suka zo a cikin wannan hadisi. Don kuma muka yi la'akari da kai ka ce kafa, kana nufin kenan ita ma kafa al'aura ce? Amma kuma a wancan hadisi mai lamba ta 1365 Anas ya ce annabi ya kwaye cinyarsa, kenan to ya zami da wancan batu da ya ce hukuncin cinya al'aura. Nan take farfesa ya nuna cewa ladabi ne ya sa ake fassara wannan fakizu. Bukhari ya kawo hadisin da Zaidu yake cewa an saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi alhalin cinyar ta na kan cinyarsa, har sai da naji kamar cinyata za ta fashe. To ina ladabin anan? Shaida ya bada amsa da cewa kamar yadda na faɗa ana iya fassarawa duka, ya danganta da yadda za a fassara daga yare zuwa yare. Sheikh Abdul Jabbar ya yi ƙoƙarin nushe da Profeso cewa wannan fassara da yake yi akan fakizu kafa ce, kwata-kwata babu wani wanda ya taɓa fassara fakizu da kafa sai shi. A ƙoƙarin wannan farfesa na tabbatar da cewa fakizu da kafa dai ya burtse, ya ƙi yadda ya karɓi cewa fakizu cinya ce. Tambayoyin da Sheikh Abdul Jabbar ya ce ma wannan shaida, Sheikh Abdul Jabbar ya ce wannan hadisi da ka karanta yau yana cewa dihiya ya zo ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ni kuyanga cikin bayi, sai annabi ya ce je ka ɗauki kuyanga. Sai wani ya zo ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulallahi ka ba wa dihiya kuyanga wadda ba wanda ta dace da shi sai kai. Sai annabi ya ce a je a zo da ita. Sai dihiya ya zo da ita. Da dihiya ya zo da ita sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kyanta, ya ce wa dihiya tafi ka ɗau wata. Sheikh Abdul Jabbar ya ce abin da ya fahimta, ka ba da abu bayan an yi habzi da ita ka ce a dawo da ita, wannan a matsayin kwace ke. Malam Abdul Jabbar ya ce ka ba da abu daga baya ka ga kyan shi ka kwace, Allah bai yi hani ba da wannan ɗabi'ar. Wannan shaida bai wata ba, ya kawo wata aya cikin suratul hashar aya ta 7 da yake magana akan cewa a ayar Allah yana cewa wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum fantahu. Anan ne yake maganar cewa Allah yana magana akan muminai, koko idan an je yaƙi abin da aka samu na ganima, nan inda Allah yake cewa wa ma atakumur rasulu fakuzuhu, abin da manzo ya baku na daga wannan ganima to ku rike, kuma wa ma nahakum fantahu, abin da kuma ya hana ku, ma'ana bai baku ba to ku bar shi, ma'ana abin da bai baku ba ku bar wannan abin. To shine yake cewa to ai anan tunda a yaƙi ne dihiya ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi kuyanga, ya ce je ya ɗauka. Da ya ɗauka ai wa ma atakumur rasulu fa kuzuhu, tunda annabi ya bashi shikenan ya rike. To kuma shine daga bayan annabi ya ga kyan nata ya ce wa ma nahakum fantahu, shine wai dihiyan da annabi ya bashi kuma sai ya ansa. Ma'anar wa ma atakumur rasulu fakuzuhu, annabi in ya baku ku karba, to ya ba dihiya na Safiya. Daga baya kuma wa ma nahakum fantahu, sai kuma ya karbi na Safiya daga hannun dihiya. Wannan shine hujja ko ku amsar da wannan shaida ya ba Sheikh Abdul Jabbar
dangane da wannan tambaya da yake masa. Kuma wannan shaida ya ce wannan aya ita ce cikakkiyar damar da Allah ya ba annabi akan wancan aiki da aka nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sheikh Abdul Jabbar ya fahimci wannan aya ta suratul Hashar aya ta 7 tana magana ne akan fai'u, yayin da shi kuma dihiya ana magana ne akan annabi ya ce je dauka a cikin ganima. Domin a baya wannan farfesa ya bayani akan fai'u yana nufin a kaso ne wanda ake cirewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan annabi ba zai ce ya je ya dauka a cikin fai'u ba, domin dihiya cewa ya annabi ya bashi a kuyanga daga cikin bayi ko suna cikin ganima ne. Sai Sheikh Abdul Jabbar ya kalubalance shi da cewa da farko ka fassara kalmar fai'u da ganima, ko akwai wani malami kwaya ɗaya tak da ya fassara fai'u da ganima? Wannan shaida ya bada amsa da cewa na faɗa cewa kalmar ganima a sa ta baka ciki baka waje, ma'ana bracket, domin kusantowa da ma'anar ne na fassara ta da fai'u. Malam Abdul Jabbar ya ce ba wani malami na hadisi, fiqhu, larabci da ya taɓa fassara fai'u da ganima illa kai kadai ka fara wannan fassara. A daidai wannan gaba shaida bai ba da amsa ba. Sheikh Abdul Jabbar ya ci gaba da tambaya, shin Allah bai rarrabe tsakanin fai'u da ganima ba? Me ya haɗa tsakanin su kuma bayan hukuncin su daban? Wannan shaida ya buge da cewa ai malamai sun faɗi cewa hukuncin fai'u irin shi ne mutanen da suke cikin hukuncin ganima. Wannan dalilin kenan shi yake nufi yasa ya fassara fai'u da ganima, Allahu a'lam. Malam Abdul Jabbar ya kawo masa hadisai da ayoyi da suka nuna cewa wannan abu da aka danganta shi ga manzon Allah bayan ya ba dihiya na Safiya a cikin wannan ruwaya ta Muslim, kuma ya karbe ta daga baya, wannan abun ba daidai bane, haramun ne a shari'ar musulunci, inda wannan shaida yake magana akan cewa ai kususiyar annabi ce. Sannan kuma Sheikh Abdul Jabbar ya dora masa da tambayoyi akan abin da ya shafi tuhumar da ake mashi Sheikh Abdul Jabbar da Sheikh Abdul Jabbar ya tambaye shi akan batun mai da yancinta sadakinta, sai wannan shaida ya ce ai ita ma wannan kususiyar annabi ce, domin ko ya kawo wani littafi wanda yake sharhin muktasar da Malam Abdul Jabbar ya ce mai ya yi ɗungushe a wannan magana tasa, ma'ana ya bai faɗi wani ƙarashe ba da ke cikin wannan sharhin na muktasar da ya karanta, inda Sheikh Abdul Jabbar ya ce a cikin sharhin ai an faɗi cewa kususiyar annabi ce ya auri mace ko da sadaki ko babu, da yardarta ko babu yardarta, ko ba waliyi babu shaida ko ba a faɗa ba, ji Sheikh Abdul Jabbar yake tambayar wannan farfesa. Dan take farfesa ya ce wa Malam Abdul Jabbar ai ba littafin ka gana buɗe ba, misali kawai nake. Sheikh Abdul Jabbar ya ce mishi akwai gabar ko babu? Dan take wannan shaida ya tabbatarwa da Sheikh Abdul Jabbar cewa akwai wannan gaba, amma auren na Safiya da manzon Allah kususiyar annabi ce. Kususiya. To Sheikh Abdul Jabbar da ya tambaya akan wannan kususiya ya ce wa wannan farfesa ya kawo masa aya ko hadisi da ya magana akan abin da yake haram ne da annabi ya dora al'ummarsa a kai, shi kuma aka halasta masa da sunan kususiya. Wannan farfesa ya kasa kawo aya ko hadisi kamar yadda Abdul Jabbar ya nema. Wannan farfesa ya ce malamai ne suke ɗaukar duk wani abu da aka jingina wa manzon Allah da ya saba da shari'a a matsayin kususiya, kamar dai auren mace sama da 4. Malam ya ce ba ka ganin akwai karo tsakanin wannan ruwaya ta Anas da kuma ruwayar Nana Aisha da Muslim ya ruwaita, da Nana Aisha take cewa annabi ya ba gaba ɗayan matan shi sadaki? Nan take wannan shaida ya ce ni ban ga karo ba. Sheikh Abdul Jabbar ya fara kawo masa ruwayoyin da suke da wannan karan. Nan take alkali sarki Yola ya dakatar da Malam Abdul Jabbar ya ce ka bari sai ka zo kare kanka sannan ka bijirar da waɗannan hadisai. Nan ko take Sheikh Abdul Jabbar ya dakata da kawowa, tare da cewa jin dai za a bar ni
in bijirar da su a gaba. Alkali Sarki Yola ya ce kwarai ko algafarta malam. Ana tsaka da wannan tattaunawa ne dai aka jiyo tashin kukan wata mata wacce aka samu tabbacin cewa ɗaya ce daga wakilan 'yan maja, a daidai lokacin da wannan shaida yake tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halal ne a haƙƙinsa ya auri mata da yardarta ko ba da yardarta ba, da yardar iyayenta ko ba da yardar su ba, da sadaki ko babu sadaki, da waliyi ko babu waliyi, da shaidu ko babu wali ko babu shaidu, a matsayin kususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan take Sheikh Abdul Jabbar ya ce idan na fahimce ka kana nufin abin da na fahimta su ma shi suka fahimta, sai dai bambanci na da su, ni ina su suna cewa kususiyar annabi ce, ni kuma ina cewa kwata-kwata annabin ma ba zai aikata haka ba, Allah ya tsare shi da aikata haka. A nan dai farfesa ya gaza cewa komai, sannan Malam Abdul Jabbar ya ce ala gafarta malam, da ko ka san cewa malaman sira su ibn qayyim almajirin ibn taymiya sun kawo hatta irin sigar kwanciyar da annabi ya yi da nana safiya. anan Malam Abdul Jabbar ya kawo masa ruwaya ɗabato cewa wai Abu Dalha yana ta kewaye tantin da annabi yake amarci cikin dare, sai annabi ya fito ya ga Abu Dalha ya ce me kake har yanzu baka je ka kwanta ba? Nan take Abu Dalha ya ce wa annabi ya rasulallahi ka kashe mata uba, ka kashe mata dan uwan uba, ka kashe mata dan uwa, ka kashe mata mijinta da take amarci da shi, kuma yanzu gashi ka zo kana amarci da ita. Ina tsoron abin da wannan bayahudiya za ta yi maka. Nan take waccan baiwar Allah da aka ji ta fashe da kuka jin wannan abin da aka ruwaito daga cikin ɗabari. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da suka faɗa shi daga watan 1 2022. Dan tsokacin Sheikh Abdul Jabbar ana tuhumarsa da cewa ya ce annabi ya shiga Khaibar tsirara, inda Sheikh Abdul Jabbar ya yi ƙoƙarin wayar da kan wannan shaida ya burtse akan ya ƙi yadda cinya al'aura ce. Idan ko da ya yadda cinya al'aura ce kai tsaye shi ma ya yadda kenan Anas ya ruwaita cewa annabi ya shiga Khaibar tsirara, dalilin kafewarsa kenan akan cewa shi sai dai ya fassara cinya da kafa. Haka zalika wannan shaida ya ƙi amincewa da cewa maganar kwace Anas ya ruwaice ta a cikin wannan hadisi, inda wannan shaida ya kafe da fassara fai'u a matsayin ganima, tare kuma da ɗauko waccan aya da cewa abin da annabi ya baku ku riƙe wanda ya hana ku hannu, ya fassara ta da akan cewa wai annabi idan ya ba dihiya safiya kuma shine ma'ata kuma rasulu fa ku zo, wadda kuma maganar cewa wa mana hakun fantahu cewa kuma annabi da ya karbe ta wai a nan aya ce ta ba annabi wannan dama. A maganar fyaɗe kuwa babu sadaki kuma babu siga a cikin wannan aure, inda shi kuma wannan ya ce kususiyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, da malam ya nemi ya kawo masa kususiya a hadisi da aya bai iya kawowa ba. Duba da haka ne Sheikh Abdul Jabbar ya soke wannan shaida gaba daya, ya ce bai kamata a karbi wannan shaida ba duba da yana da maslaha akan wannan shari'a, da lauyoyin gwamnati suka yi martani akan wannan magana. Sheikh Abdul Jabbar ya kara da sukar cewa wannan shaida ma kwata-kwata bai kamata a kawo shi ba, kotu ce ya kamata ta kawo shaida wanda ba shi da wata maslaha, wanda yake neutral, wanda shine zai zo ya faɗi menene ra'ayin shi, koko shine shaidar da zai zo ya yi bayani. Da su ma wannan lauyoyin gwamnati suka mai da martani suka ce su ma suna da alhakin da za su kawo wannan shaida expert. To an dai sallami wannan shaida, sannan kuma an ɗage wannan zama na Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara har zuwa 4 ga watan 2 2022, da kuma lauyoyin gwamnati suka shaida wa kotu cewa sun gama gudanar da shaidu kamar yadda suka yi alkawari cewa za su kawo shaidu 10 ko sama da 10, to sun takaita iya 4 kacal. ko menene yasa haka? To jama'a, a wannan shari'a ta wannan alhamis 6 ga watan 1 2022, Sheikh Abdul Jabbar ya fito cikin fara'a da annashuwa tare da 'yan rakiyarsa. Uku, me yasa 'yan rakiyar Sheikh Abdul Jabbar suke dariya, shi ma yake fara'a yake annashuwa kamar yadda su ma suka fito suna yi?
al'umma na cewa wannan mutum kamar ba a tsare shi ba, kamar ma gadin shi suke, kamar ma dai wannan mutum natsuwa yake ƙara samu, inda aka tabbatar da cewa Allah baya ma wanda ya taɓa annabi talala ya kyale shi wai ya samu natsuwa har ya taho yana annashuwa yana abin da Sheikh Abdul Jabbar din yake yi. Insha Allahu a zama na gaba Sheikh Abdul Jabbar zai fara kare kanshi. Da haka muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto, amma kafin nan a ɗan shakata da wannan.